Ku danna mana subscribe a tashar ta kowa TV. A cikin shirin namu ne ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kai ku domin ganin abin da yake faruwa. Kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko wannan tasha ta mai albarka, ku danna mana subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa da alamar lakin ga wannan bidiyon. Yacce da zarar mun ɗora sabbin ayyukan mu za ku gani. Mun gode. Abin da nake fada ina jin ban da ke zuci babu abin da take bida ki daure ba ni dama na farta abin da na harhada kuma ki kyauta min zato kin ga shi so yayi kamar gada abu da ya dungure amma fara shi ki zakure inda kun yaya ciki marmashe ba kya ki gansu ba. A ranki ba zan kike shi ba, da soyayya ba mai daɗi. Ranar ki nake kwana, nake tashi, na so ki ji tausayina, ko ban saba. Da ƙaunar ka nake kwana, nake tashi, ina so ka ji tausayina, ko ban saba. Ina nan da ke, ban ga ranar rabo ba, zai zama inuwa. Fushi zan da ke ba, so ne ya sani ta ke ba wai rashin zuciya ba. A gan tare da ke ni a gare ni ba faduwa ba. Ruwan zama soyayya cikin kaban na sauya, na shashi na yanan kaya masoya ba gashi ba. Da ni da ke mutuka raba ba zan ya da ke ba. Ki kai ni duk inda za ki je ya masoyiya, farin ciki ki sani da